Masu ruwa da tsaki na cikin gwamnatin jihar Kano sun kai tsegumi wajen mai girma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tunubu dangane da taɓargazar da Abba kabir yake yi na ruguje-rugujen gidajen ganduje a jihar Kano, inda mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmad Tunubu ya ce zai duba wannan magana, inda mutane suna tunanin har a yanzu ma ya ba da umarni akan a daina wannan ruguje-ruguje. Kai tsaye dai mai sauraro ka biyo mu har zuwa wannan ƙarshen bidiyo don jin yadda ta kaya. Kada ka manta idan wannan ne farkon isowar ka wani channel mai albarka da ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin ta haka ne za ka iya samun sabbin shirye-shiryen mu idan mun ɗora. Bayan wannan tsegumi da masu ruwa tsaki suka kai wajen shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu na irin taɓargazar da Abba Kabir Yusuf yake aikatawa a jihar Kano, sun bayyana cewa tabbas wannan abin da yake yi ba adalci yake ba. Ta wani bangaren kuwa Abba Kabir Yusuf shi ma kansa ya yi magana, inda yake cewa wannan abin da yake yi shine asalin adalci, inda yake cewa ka duba wannan mutum tsofai da shi amma ya gina dukiyarsa ta hanyar haƙƙin mutane. To amma mai saurare, idan wannan ne farkon iso ka wani channel mai albarka da kada ka manta ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin ta haka ne za ka iya samun shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Bayan wannan abubuwa da suke faruwa a cikin jihar Kano, inda tsegumin da aka kai har gaban shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya ce zai duba akan wannan al'amari. To yanzu ana tunanin ma shugaban ƙasar Najeriya ya ba da doka da oda akan a daina wannan aiki da ake yi, inda mai girma gwamnan jihar Kano tabbas ya nuna rashin jin daɗinsa dangane da wannan abin da yake faruwa, wanda shugaban ƙasar Najeriya ya ba da doka a kai, inda yake cewa a gaskiya wannan abin da aka mai ba a mai adalci ba. Menene isa kowanne gwamna idan ya hau zai gudanar da mulkinsa yadda yake so, shi mai isa ba za a bar shi gudanar da mulkinsa ba. Ta wani bangaren mutane bayan duba da suka yi na cewa tabbas abin da Abba Kabir Yusuf yake yi a jihar Kano tabbas abu ne mai kyau, wasu kuma suna cewa abu ne mara kyau. Ta wani bangaren Abba Kabir Yusuf shi fa ya tsaya akan cewa tabbas ba zai bar wannan mutumi ba a haka, inda ya gina dukiyarsa da haƙƙin marayu, inda yake cewa wannan abin idan ma ba a yi maganin sa tun a duniya ba, idan an je lahira ma sai ya raina kansa. To bayan wannan abubuwa da yake faruwa, tabbas shi kansa mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya yi magana da Dr. Abdulahi Umar Ganduje, inda yake cewa a gaskiya mulkinsa da ya gudanar a jihar Kano tabbas